nake nema. Wai a wace duniyar za mu sadu da annabi ba mafarki ba. Hadarin da yake rufe masu girma ya yi musu nake nema. Wai a wace duniyar za mu sadu da annabi ba mafarki ba. Ya hadi iya salam kai ta ban hidima ba mai makulli ba. Gayawa zuciyata abinda nake so ba a ɓuya ba. Ya Allah ka sani annabinka na zaɓa ba da komai ba. Na san za kai ta mun in ka dubu ma'aikin ba hanina ba. Allah bai irin ma'aiki ba. Adadin ilimin ka za ka yi wa annabi tsira ba da irga ba. Rahamani kamar salati saukadarinsa ba zan kwatanta ba. Allah don kwarjinin zatin da ba kai wa zubin halittu ba. Ka daɗai wa Ubangidan ado da sufarka ba zan taƙaita ba. Allah bai irin ma'aiki ba. Mai isa nan ta isa sayyidul akwani yana saman komai. Dab da dab yake shi da Allah yake cuɗanya ba ka jin komai. A ina kai bai guri baya bigire shi ne silar komai. Mai haskaka rayuwa sanadin daɗin ta ba za mu manta ba. Allah bai irin ma'aiki ba. Mai kyautata duniya da kiyama ga iya ba da alfarma. A san da ya so ta yadda ya so haka ne malam na shaidawa. Da kare ya godiya kan kafirta da yake rubanyawa. Haka ne a irin haka kafin haka ba sai dai rubutu ba. Mai kyakkyawan ciki kyau mafi ma'anar kyau su da kyakkyawa. Kai ka ce shi ya kirkiri kansa da kansa a sanda ba kowa. Ta hadawa kansa duk da waya na gaban cif-cif uban baiwa. Sarki ga farin cikin da aka yi wa sirkin jakure duba. Hadarin da yake rufe masu girma ya yi musu nake nema. Wai a wace duniyar za mu sadu da annabi ba mafarki ba. Subhanallah ya Allah ya gama nuna cikar iyawa dai a cikin sufar masoyinsa wanda ya fara ɗayan ta bauta dai. Duk nau'in kwalliya da ado da kamala ya kadarta dai. Birratul ba'ida ya annabi ya gama cinye abin da ba shi ba. Allah bai irin ma'aiki ba. Ta kowai da bangare gabi ya cika cif ya wuce fardi. Da gani ba tambaya cancanta ce ke karabin hadi. Shi ɗin shi kadai ne zalmi kidara annadi. Aljanu suka firgita don tajallin Allah ban ga laifi ba. Allah bai irin ma'aiki ba. Dan sabar kwarjaninsa da kyansa da haiba ba ta wasa ba. Kowa zai firgice in ya ganshi ba zan iya tsoma baki ba. Maganar manya a bar ta ga manya ba manyan tukwane ba. Ku faɗa wane mutum ya ga annabi sannan bai mauce ba. Allah bai irin ma'aiki ba. Mai karya lagon ido sai zatin nan da ya zo da daidaito. Zuciya kuma ta yi saranda a take take jefar da kokwanto. Da na ce masa sabgatin layi ne daga mai kyau gunsa zai ranto. Shi ne mai talfasin kyau da feshin haske ba na wasa ba. Kuma sannan sai da shi zuciya yi ke nutsuwa suna kalla. Sun ga kyakkyawar halittar da babu irin ta da kanta ta bullo. Yiriri kake ji gurin mata sun hangi shakallo. Wasu har su ma suke dan tsabar kyansa ba za su ɗauke ba. Hadarin da yake rufe masu girma ya yi musu nake nema. Wai a wace duniyar za mu sadu da annabi ba mafarki ba. Ana mance kashi a ji yunwa a fice cikin kunci. Mai kallon shugaba sai ya mance ma yaya ake bacci. Da gaske a nan ake ɗeba kowace kewa arziki ya ci. Arzikinsa a nan ake bashi ba sai ina kawo misalai ba. Allah bai irin ma'aiki ba. Keɓantaccen rubutu wanda
kiyaye shi, sai harshe zai faɗi zuciya ta rike shi tana ladabta shi, take sai yayi hattara dan annabi bai yi kama da wasa ba. Allah bai yi irin ma'aiki ba. Ramar duka talikai ne idan na tuna shi ke ɗimauta ni, sararin sama duniyar mu kaɗan ce kan wasu babu kaulani, kuma komai so yake ya ga annabi ni ne mafi rauni, ya zanyi na samu kaina cikin halarar da ba a yi wata muka ba. Allah bai yi irin ma'aiki ba. Shi yayi doyawa ya fi karfin kannai sayyidul kafi, zuciyar da take kashe ba ta samun annabi kai da ilafi. Allah ya yi mun sani da hijabai masu dashe yawan kaifi, daga annabi yadda ba a ganinsa da raina ba idona ba. Cikin dare diddigewa yake ba zai kai gumba aiki ba, aikin nan zuciya ce take yi ba ta cikin hijabai ba, tafiyar haske ake isairin kalbi ba zan kwatanta ba, mazkurin zatini dai da sanka na saba bai wayo ba. Allah bai yi irin ma'aiki ba. A ina ne za mu gana Rasulallah ka yarda kyakkyawa, ka sa kudura ta ɗauko ni ya maula ya ka ƙara mun baiwa. Mahamudu ina kake shi nake tafani kullum ina jewa, ya ɗan haka dubi raunin masoyin naka da bai karatu ba, wanda kwata kwankwami bai da shi ta ina ne zai wasafta ka, masoyin bai da liga bare au faku da zai inanta ka, bai da komai banda ƙaunar ka sai kuma na ci sai yawan kuka, ya san ku da tausayin masu rauni tun ba ma marayu ba. Ya annabi tausaya mun magana dan Allah masoyina, ya annabi taimaka mun ka ƙara kula ni na zance na, ya annabi tallafa mun ka ƙara kula ni na buɗe bakina, soyayya ce nake maka in ba kai ba zan yi motsi ba. Ya jawadin ya karimin ka yarda da ni mai fiffiken baiwa, ya gausin ya kiyasin ka bayyana in hasken yana tsayuwa, ya lahutar husali ka yi mini ɗaukin nan na gaggawa, ya nasutul jamali ka yarda da ni ba dan nan ba. Ya imamal alamina, ya sulhas salihina, ya ruhal aqilina, ya fakhral mursalina, ya babal najihina, ya amnal amilina, ya zikral zakirina, ya hamdal hamidina, ya shukral shakirina, ya najmal faizina, ya sultanul wujudi, wa ya asalar rashadi, wa ya sirril widadi, wa ya abdal majidi, wa ya azmal wahidi, wa ya aunal ibadi, miqimul asrati, miftahu tajalli zati, maganadisil hayati, tasrifu zirriyati, madaniyati salati, izharil mursalati, maqsudi da'irati,